Al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tare da yin bayanai kala-kala game da wannan abu da ya faru, wanda shahararren mawaƙin 'yan siyasan nan Dauda Kahutu Rarara ya fito ya yi wata waƙa, wacce waƙar ƙarara idan mutum ya san abin da yake faruwa, to waƙar kamar Rarara yana yin cin mutunci ne ga shahararren malamin addinin Musulunci kuma da malamin da ya fito takarar siyasa, Farfesa Isa Ali Ibrahim Fantami, da Rararen ya yi wasu maganganu ne wanda bai yi wa al'umma daɗi ba, wanda duk wanda aka yi wa irin wa'annan maganganun, magana ta gaskiya, iyalinsa ko masoyansa ba za su ji daɗi ba, wanda duk da Rarara bai kama suna ba, amma kai kana jin wa'annan maganganun, magana ta gaskiya ka san da Farfesa Isa Ali Ibrahim Fantami ake yi, amma dai tunda bai kama sunansa ba a shari'a, kai tsaye ba za a iya cewa kai tsaye shi Rarara yana sukar Fantami ba. A shari'ance idan aka ce za a kai gaban alƙali, kamar yacca wasu daga cikin lauyoyi da masana shari'a suka faɗa, a yanzu haka sakamakon wannan cece-kuce da ake yanzu, shahararriyar baiwa Allah nan mai kishin Arewa, mai kishin al'ummar musulmi, mai ƙoƙarin ganin, mai son ganin talakawa da al'ummar musulman arewacin Najeriya sun hau seti, sun yi rayuwa yacce ya kamata. Wannan baiwar Allah Hajiya Fatima ta fito ta aika saƙo zuwa ga shi shahararren malamin addinin Musulunci Farfesa Isa Ali Ibrahim Fantami akan wannan takara da ya fito, wanda malama Fatima take gani sakamakon wannan takara ta siyasa da ya fito, shi sa har Dauda Kahutu Rarara ya samu damar gaggaya mai maganganu wanda bai mata daɗi ba, kwata-kwata ba ta ji daɗin haka ba a matsayin Fantami na malaminta, wanda kuma baya ga haka, daga baya shi ma Rararen Hajiya Fatima ta fito ta aika saƙo zuwa gare shi. Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakken bayanin da ita Hajiya Fatima ta haka ga shehin malami Farfesa Isa Ali Ibrahim Fantami da kuma shi Dauda Kahutu Rarara. Assalamu alaikum jama'a. Ina fata kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Zan yi magana akan wannan cece-kuce da ake yi akan batun Rarara da Fantami. Magana ta gaskiya ta domin Allah. Bari in fara akan malam namu. Malam, kai malaminmu ne kuma muna jin daɗin wa'azin da kake mana. Allah ta'ala ya saka maka da mafificin alkhairi. Allah Ubangiji ya ji kan mahaifiyarka, ya gafarta mata, ya sa aljanna ita ce makomarta. Mun sha ganin kana kuka akan rasuwarta, na san kana jin zafi ko da yaushe idan ka tuna ta, to Allah ka sa aljanna ita ce makomarta. Malam, ka tuna kai ne ka taba zuwa ka ba mu labarin cewa dukkanin wani wanda ya taba mulki zai fito da sarƙa hannun shi a daura, adalcinsa kadai shine zai kwance shi. Malam, alakar lissafin kana tunanin a Gombe zaka iya musu wannan adalcin da sarƙar za ta iya kwance ka? Malam, Najeriya fa muke ciki, ƙasar da take cike da munafukai da azzalumai da annamimai, wanda ko ka ɗauko gaskiya su za su nemi su karsara ka, daga ƙarshe a zo ana neman rayuwarka. Ka daɗe da sanin wannan. Baba Buhari ba irin ƙoƙarin da bai yi ba, ƙarshe an nemi rayuwarsa, haka ya tafi. Abin da yake so ya yi a Najeriya fa ba su ba shi dama ya yi ba. Mun fa san wannan. Malam, kuma kai a matsayinka na malami sai ka ce ka fito wai kai ma kana neman takara, ko ka fito kana neman a ci mutuncinka mu ji haushi, ko ka fito kana neman a zalunce ka mu ji haushi, ka fito kana neman kawai a yada mu ran mu ya ɓaci mu ji babu daɗi mu mabiyanka. Magana ta gaskiya, ni dai ban ji daɗin wannan fitowar da kai ba, kwata-kwata ban ji daɗin ta ba, saboda wani abinka ne a lullube. In Allah ya da a siyasa sai an tona maka, sai an maka yarfa, sai an maka cin mutunci. Yau idan magana ake yi ta addini, a ce yau hukuncin da za a yi na addinin musulunci ne, malam, za mu baka dama 100% a yanke hukunci, wanda ya sata a cire masa hannu kamar yadda Allah ya ce. Malam, kai ka san ba za ka iya wannan abin ba, saboda ba za a iya yi irin yadda Allah ya ce ba, amma kuma a ce yau ka fito ka ce wai abin da kake nema kenan.
fi sabilillahi malam ni dai gaskiya ban ji daɗi ba, sako ne direct zuwa gare ka nake faɗa. Ban ji daɗin wannan abin da ka fa kaga yanzu da ka fara waka rarara ya samu dama ya zo ya fito yayi maka waka ta ba daɗi, mabiyanka suna ta cece ku ci. Kuma magana gaskiya kai ka bawa rarara kofa ya zo ya maka wannan, saboda da baka fito wannan takarar ba rarara bai isa ya fito ya ce zai maka wani abu ba, saboda kai malami ne irin na addini. Malamai na addini su tsaya a malamai na addini kan saka kansa a wannan jagwalgwalalliyar kasar. Idan ƙasa ce wadda ake yi na addinin musulunci, wallahi tallahi mun fi son ku malamai ku zo ku yi mana, mun fi son ku. Amma muna kallo ana zagin 'yan siyasar mu, wasu waɗanda muke so muna jin zafi, to ku kuma kun fi 'yan siyasar mu da daraja, kun fi 'yan siyasar mu wannan ya masu sunan shi kima idanuwan mu, sai kuma mu bari kirikiri ana ci muku mutunci, kun jawa kanku kun shiga cikin siyasa. Gaskiya ni dai wannan bai mun ba, wannan ra'ayina ne. Idan kowa ya baka damar cewa wai kayi, ni dai wallahi tallahi ban ji daɗi ba, gaskiya ban ji daɗi ba. In san raina ne ka janyi, saboda wannan ba mutuncin ka bane malam. Ka tuna fa irin rahmat da Allah ya maka, Jami'atul Rahman fa malam a birnin Madina. Anan Allah subhanahu wata'ala fa ya baka iko kai karatu kai karantar. Akwai darajar da ta wuce wannan malam? Garin fa ka kalli darajar kima irin na Madina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malam fa yana kwance a garin. Anan fa ka samu wannan rahamar, sai ka zo wannan ballagazar kasar da za a zuban maka da mutunci ka ce kana neman mulki a cikin ta, kasar da take cike da munafukai da azzalumai. Ba wani karfi ne da kai da ce zaka iya wani gyara ba, ko so kake yi zuciyarka kai ma ta durkusu cikin wa'annan azzaluman, cikin wa'annan munafukan, ka canza ɗabi'u. Gaskiya ni dai ban ji daɗin wannan magana ba, gaskiya fi sabilillah. Rarara ya saba irin wannan, ba yau ba, ba gobe, ba jiya ba, ba shekaran jiya ba. Ba wai zai ga kai malami bane ya daga maka kafa, saboda shi baya ganin darajar kowa. Kana kallon yadda ake kafa mahaifiyar shi, ake zaginta, ake cin mutuncinta. Ni idan aka kafa mahaifiyata na rana ɗaya sai na fito na yi bidiyo na bada haƙuri, na ce a janye, a ɗauke hotonta, in durƙusa a ƙasa in ce dan Allah ina neman afuwa saboda girman mahaifiyata. Amma ka kalli abin da rarara ya jawo mahaifiyarsa ko a jikinsa akan kuɗi. Akan kuɗi, wanda kuɗin da rarara ya samu tun daga lokacin Buhari zuwa yanzu, na tabbatar bai gama cinye wannan kuɗin ba. Su kaɗai idan yau jari zai je ja ya ishe shi, ya kama kansa ya daina jawo mahaifiyarsa zagi. Amma haka yake so shi a ci gaba da zagin uwarsa saboda bai damu ba. To yanzu saboda Allah, saboda annaba, haka kai kuma zaka bari ya zo ya dinga sanadiyar rara kai ma a ci maka mutunci? Kuma mu muna nan muna kallo malamin mu tilo, muna kaunarsa, muna son sa. Kana faɗa mana Allah, kana faɗa mana annabi, in ka karanta mana aljanna muga kamar gata, in ka faɗi wuta muga kamar gashi za mu faɗa. Duk mun rike wa'annan abubuwan kuma tsindim sai mu tsince ka a cikin siyasa. Ba ka sanin waccan siyasar da Baba Buhari ya saka, Allah ne ya rubuta ya saka a sahun wa'annan ministocin zaka yi? Ba za ka haƙura da wancan Allah ne ya ɗora ka ba, kuma wannan ka ce kai sai ka sa kanka? Gaskiya ni dai ban ga burgewa a matsayinka zaka ce kana neman wani takarar gwamnan Gombe ba. Ni a waje na ka fi ƙarfin gwamnan Gombe, ka fi ƙarfi yau fantama a ce wai ka fito gwamna. Wallahi ka wuce nan. Ilimin da yake kanka kaf gwamnonin Najeriya ba wanda ya isa ya samu ilimin da yake kanka. Su da suke da dattin kwakwalwa, mutumin da baya jin tsoron Allah, mutanen da ba sa aikin da Allah ya ce, mutanen da za su zo su yi rantsuwa akan ƙarya, mutanen da za su fito su ce da al'umma za su ba su ruwa, za su ba su lafiya, za su yi musu titi, amma ƙarshe mutum har ya sauka a siyasa bai tsina na komai ba. Mutanen da suke sata, kuma a ce wai yau kai cikinsu za ka shiga, kai ma so kake a kira ka barawo ko menene kake so ka nuna mana? Ni dai gaskiya ni ra'ayina kenan, in kowa yayi minnan shigarka wannan siyasar ni ban ji daɗi ba. Ni tawa soyayyar, idan ina son mutum bana son a zage shi, kuma bana son yayi abin da za a zage shi. Wannan kai ne kai abin da za a zage ka. Dan Allah, dan Annabi, in dai da hali, dan Allah dan Annabi ka janye daga batun wannan abu, in da hali. Allah Ubangiji ya baka ikon ji, Allah ya baka ikon fahimtar abin da na faɗa. Ni dai ina maka wannan maganar ne a cikin girmamawa. Wallahi tallahi ina jin ciwon yanda ake zagin ka a bisa wannan waka ta rarara, kuma na san an dinga yi kenan. Ana nan ƙananan yara
'ya'yan cikinka da jikokinka za su kafe ka a wannan manhaja ta TikTok, za su kafe kafanta musu zage ka su yi maka zagi na tsaman nama matuƙar ka hau kan wannan gwamnan. Mutane ba mutunci ne da su ba, ba za su duba malintarka ba, wallahi ba za su taɓa duba malintarka ba. Ka kalli wancan abin da Allah subhanahu wata'ala ya maka zamanin Buhari da Allah ya baka, kawai ka kauce, shine fi maka alkhairi, shine fi maka alkhairi. Saboda ba za mu iya jurewa, za a zo lokacin da yara ƙanana za su kafe ka su zage ka, saboda ba za ka iya ba. Ni na gaya maka ba za ka iya ba. Kowace ƙasa, jiha da kake gani a Najeriya jagwalgwale take da 'yan haramun a cikinta. Babu ta inda za a yi ka ce wai kai rana ɗaya za ka zo ko a shekara 4 ko a shekara 8 ka ce za ka iya gyara abin da wasu suka lalata sama da shekara 50. Wallahi ba za ka iya ba. Ka ja ragowar mutuncinka da ƙimarka da darajarka da kake da shi. Madinan nan inda hali ka koma ta, ni na fi son in ganka a can. In dai har mulki yana maka kwaɗayi a nan Najeriya, to ka tattara kayanka gaskiya ka koma Madina, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fi dacewa da kai, kamalarka da ƙimarka da darajarka ta fi dacewa a can. Wannan Najeriya ta mu jagwalgwalalliyar ƙasar nan, in ma haka din ne, gwanda ka ci gaba da wa'azi akan a ce ka fito da wani wai takara fafanta mi. Haba dan Allah dan Annabi ka wuce nan mana. Me zaka nema a takarar gwamna a wannan kuma? Abinda ka samu ba za ka gode wa Allah kai gefe ba? Kai ka faɗa cewar duk abinda mutum ya samu sai Allah ya tambaye shi yaye ya samu yaye ya kashe. Fanta mu da muke jin tsoron kalaman da kake faɗa, kuma kai kake da tsindiman ka kanka cikin irin wa'annan masifar. Gaskiya ni dai ban ji daɗi ba. Idan kowa ya ce maka ya burge ko kuma yana jin daɗi ka fito takara, ni dai ban ji ba. Saboda na san wa'annan maganganun da na gaya maka tsantsar gaskiya ne, kuma na saba faɗarta a bisa midiya. Tsantsar gaskiya ne na faɗa maka ita, kuma abin da zai faru ne ko ka ki ko ka so wannan magana da na faɗa maka, in dai yaran wannan zamanin ne sai sun aikata maka wannan, dan ba su da kunya, ba su da mutunci, ba su da hankali, ba za su kalli malintarka ba. Babu ruwansu yadda ka ga rarara ya maka wannan bai kalli malintarka ba. Wallahi in ka sake ka hau karagan mulkin nan, sai yara ƙanana su ma ba za su kalli malintarka ba, sun fito sun kafe ka sun ci maka mutunci. Ma'assalama. Allah Ubangiji ya baka ikon ɗauka. Allah ya sa ka ji, kuma ku yi min tagin ɗin shi dan Allah da mabiyansa duka. To alhamdulillah jama'a, Malama Fatima kenan aka saurara. Malama Fatima mata ce mai kishin al'umma, mai ƙoƙarin ganin cewa al'ummar arewacin Najeriya da musulman Najeriya, kai da ma Najeriya gaba ɗaya, sun zauna lafiya, an yi rayuwa ingantacciya ba tare da an taɓa mutuncin kowa ba da sauransu. Mun sha kawo Malama Fatima akan idan irin wa'annan abubuwan sun taso akan haka. Jama'a mi da Allah muna neman shawarwarinku, me za ku ce a game da maganar da Hajiya Fatima ta yi na wannan saƙo da ta aika ga shi Profesa Isa Ali Ibrahim Fantami da shi kuma Dauda Kahutu Rarara? Kuna gani maganar Hajiya Fatima tana kan hanya ko kuma a'a akwai gyara? Muna so mu ji ra'ayinku akan haka. Sannan da Allah jama'a, ga wanda yake sabon zuwa wannan tasha tamu bai mana subscribe ba, har wanda ya daɗe da fara zuwa amma bai taɓa mana subscribe ba, da Allah muna so ku yi ƙoƙari a daure a yi mana subscribe don ci gaba da kawo muku abubuwa masu matuƙar muhimmanci a wannan tasha tamu ta Albarka TV. Assalamu alaikum warahmatullah.